Wai ni Hajiya. Ina jin ga Alhaji. Mun yi magana nan da ke har kika ne muke zarge ni. Ko ba gaskiya ba. Har yanzu baki samu yaron nan matar da zai aura ba ne, ke kika ce zaki shiga a cikin kawayenki ko kuma makotanki ko gida-gida da kuke zuwa sha'anin biki. Zaki samu ma yaron nan matar da zai aura. Ni kin dakatar da kuma ina gani suna giggirmawa amma sai dai in rufe idanuna. Allah ya tsaya. Allah tsaya. Idan zaka nemo ma ɗanka ko ƴarka miji ana tsayawa a bincika. Kada na gani wai yawan matan da suka yawa ba shine ba. Haka ne. Ana so ka je ka nemo ma ɗanka mata ta gari. Wannan a faɗa ce mata annabi. Ka san haka ko? Don haka ina bincike in samu mishi ƴar ta gari saboda ka manta ka san halin yaron nan. Manzan kina ji. An yi na biyu. Kina ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya faɗa ce ke uwa ki nema ƴaƴanki uba na gari. Yawa. Kai kuma uba ka nema ƴaƴanka uwa ta gari. To mu zauna nan ina bincika a hankali wannan nan za ka na gaya maka saboda dai ka san halin shi. An yi na ɗaya Alhaji. An yi na biyu. Na biyu mun gani ga nau ne mu. To ai sai mu tsaya mu a hankali. Ko ba haka ba? Ni baki san wani abu da yake damuna ba. Kin ga waya ta zamanin nan idan muna yi da yaron nan hankali na tashi yake. Jiya da na kira shi kaɗa kawai na dinga ji a gurin da sai turanci hi hello. Kin ga ƙarshen ta a gidan rawa yake. A gidan rawa yake ba mamaki a can ma akwai gidan yan solo. Wallahi ka san wani abu? Yaren ka take yi da shi kawai. Allah ya sa mu dace zan fita. Allah ya da. A dawo lafiya. A dawo lafiya Allah ya tsare. Ana ta hi ana slow motion ba komai. Sai ko ban gane ki ba. Yar gidan Malam Idi. Oke, mai gida Hajiya Laure ko? Kana da lafiya? Lafiya. To, ki gaishe ta. Na gaida gida. Ki gaida gida. Yanzu dai ki tafiya nan da kin dage sai kin yi ta ko? To in ma ai gwara in je tunda kin ga fa na riga na gaya mata na ce zan je kuma kawai sai ta ji shiru na ki zuwa. Amma kin san akwai magana zuwan wayannan iyayen saurayin nan naki ko? Umma kenan. To ko ina nan ko bana nan ai za a yi da abin da ya kamata ba sai lalle ina nan ba. Amma dai a ce kina nan din ai yafi ko gaisa ku ai. Kawai dai umma dai yanda kuka yi shi ko. Ba sai lalle ina nan. Ko? Ina. Allah ya sa a da lafiya. In kin je ki ce ina gaishe ta. Za ta da insha Allah. Allah ya tsare. Amin. An baka da yake haura kwana biyu nan da na ce miki. Allah ya da umma kwana biyu zan yi in dawo. Allah ya amince. Ya gida lafiya kalau ya aiki ya yara a lafiya kalau wallahi wannan zai alhamdulillah Allah ya samu hayyana madalla wato man sabo abin da ke tafi da mu na'am da ni Malam Sadi ga Muhammad Sani mun zo ne akan maganar yaro da yake son yar wajen ka Salmanu naji kuma ai yaro yana son yarinya tana son yaro kuma yarinya ana ta yabanta a gari kaga haka suke da yar gidan liman har ma ta tserewa yar gidan liman a ladabi da biyayya karka ji komai ai ana magana tarbiyya da labarinta to ai ka sani ai ruwa bici yarinyar to ni fulani uwa kuma bangaren shuwa arab to ba na manta wata shekara mun je Borno dab da Sambisa ƙauyen su yake Sambisa kuma Allah da iko wata kama da ko kula ce ne ko zuma ne muka siya ashe Allah ya hada sai Allah ya hada mun haka Allah yake shikenan abu dai Allah da iko yake Allah ya taimaka Allah ya sa da mu za a yi amin ka san shi aure in aka ce za a yi shi to kai sai ka dinga addu'a Allah ya sa da mu za a yi gaskiya ne ko ba ka ce ba yawa madalla Allah ya sa da mu za a yi amin ina Muhammad Sani na'am kawo abin nan to ai ka san abin to dauka Qur'ani yarinya nan ku ta sauka ya fi sau 6 sai ka tisa su sai ka mika masa Allah sarki ba ki sai ba
A'a, a kirge suke amma dai ai ka tisa. Mu takwas mun ga irin kudin nan. To shi Takwas. To shi ke. Sai an kuma kirgawa. A'a shi kenan. Allah sarki madalla su ne wayannan yawa to Sa aljin kuma da. nawa ne nawa ne 10,000. nawa 10,000. goma haba ban Allah yo ko salwa zaka siya yanzu dai ka ce a kama ka salwa ka san nawa ce Salwa. eh Makwara fa kenan. ita din ko salwa yanzu Allah ko ta wace ta tafi abin nan dauke da Allah dauke Abin da nake nuna maka. ai Duba lamarin zaka yi. Ba fa sayan yarinyar nan zamu yi ba. na sani yawa amma Allah ya ban yarinyar kuma lokacin ta yi kuma kan 10,000 Ina zuwa. Don Allah tsaya ma sabu. Ba sayan ta zamu yi ba. Zuwa za ta yi ta zaman Allah da manzon Allah. yawa Shi aure ba sayan dan ana yake ba. Zaman addini ne. Wannan dai wato sharadi ne da addini ya gindaya. shi kansa wannan ashara ake na ai yawa dauke su da Allah Man sabo. Ka duba lamarin. wallahi ba zan duba ba Haka za yi? wallahi ba zai yi ba kuma shi kenan sai a kawo min 10,000 Allah ban yarinya kuma a ce min Ma sabu. Allah ba zan karba ba ta fi 10,000 Ye? Allah kuwa ku tashi kuɗi an janye A duba Allah, a duba wannan Allah. karatu ma za ta yi ku tashi dan Allah Nan da yaki. Kar kai mana haka. wallahi tallahi ba zai yi Tun da yaki. ku ɗauki kuɗin ku hauka ake yi Miko su. Miko su. ha Ba za ka haƙura ka. To ka bari mu tashi mana. ta ai ni na tashi ko Haka. wurin da Da arziki fa muka zo. Yanzu mu zo da arziki ka ja mu da tsiya? To, shikenan. shi Allah ku je mana kasa ta takalmi a gaba can Allah ku je can kusa takalmi a gaba Kaga. ya Allah ku je can kusa a gaban ku haba 10,000 hauka ake yi sai ka ce salwa Ina sauraron ka. Saboda haka ni babban abin da nake jin tsoro. Kina ji na da Ina kyau. jin ka mai gida. Yaron nan ya kamata mu rabo shi da kasar wajen nan ya dawo kasar mu cikin mu. Domin zaman sa a can ina jin tsoro kar a lalata masa addininsa da tarbiyyarsa da al'adunsa da muke gada kaka da kakanni. Me shawarar ki? Ai da ma ni ina son da mu samu lokaci mu zana saboda mu irin wannan magana. Haka ne. So shi kaga in muka bashi can na ɗaya ba addinin mu ɗaya ba. Ba al'adar mu ɗaya ba. Haka ne. Kaga zai iya lalacewa. To amma yanzu da kake kula da wannan shawara ni da ma na yanke shawara cikin aminina da ƙawayena dan je in binciko mishi mata aure. Amma ya ka gani. A'a yayi sai ai gaba ɗaya haihuwa da hanji idan kuma Allah ya sa ni na riga ki gani to zance ya kare tunda ni ma ina zaune a kofar gida ai matan suna giggimlawa ina gani. Au zaman da kake kofar gida dama duk wanda ta wuce kana kallon ta. A'a Tsufa ba a sa tsufa ba ba. haka bane. Kaga. Kin ga ai akwai short side na gani akwai long side. Ni na ce ga. To yanzu ina zaune mace ta shigo shot ɗina sai ya rufe idanuna. Ina zaune mace ta shigo shot ɗina zan rufe idanuna ne. Ai ba zan rufe idanuna ba ai bana haka. An ce da tsohuwa ta zina ta ce bana haka ƴaƴan nan. Haba. Yo hauka ake yi hauka ake yo ko a taɓa za ka hau da 10,000 kuma Allah ya ban yarinya shi ne kuma a kama wata 10,000 kudin na gani ina so Lafiya mai gida? magana neman auren yarinyar nan wai iyayen Salman da suka aiko mutane wai da 10,000 Mai gida ke 10,000 a wannan karnin. Haka ce baka yadda ba? kuma yarinyar Allah ya ban ita ne je na zuba buri hauka ake yi ina ma ne ku zuba min kamar 100,000 Jari za ka yi da ita? ban gane jari ba ke ya kama kai da ke duk da a lokacin da akwati ba akwati ma aka yi ba akwatin karfe aka yi amma nawa ake sai da akwatin karfe a lokacin To yanzu komai yana tafiya da zamani. ni ma tafi da zamanin shine magana hauka ake za a kamun 10,000 ko na ma zan siyo na ce a jiya siyo na 3,000 ke kya ci 3,000 To, a dai ba a hankali. na ki in ba hankalin na sallabe su na ba su kudin su na ce an fasa Ka kore su. na kore su Allah hauka ake yi To yanzu haka za mu zo mu sata a gaba? a'a Allah zai kawo ni hauka ake yi mu je daki ai ba hauka ake ba
Man sani? Ai ni abin man sabo ya ci mutuncin mu. Wato man sabo mutuncinsa dan kima ne. Amma yana daure min kai. Ai ni kaina nayi mamaki. Amma a ce 10,000 ba ta yi ba. Sai nawa? Wato ni abin da ya fi tayar min da hankali. Yanda abin nan zai kasance. Ka san fa Salmanu ya afi da yarinya. Ya afi. Sosai ma kuwa. Ga kuma uban yarinya man sabo da alama matsiyaci ne na sara da gatari. Ai da ba dan kai din ba ma. Da tana na make shi a gurin. Mu da muke so a shafi gashi inda zai kwanta. Ai na tuno malam. Malam da ɗacin rai. Ɗacin rai. Salmanu da soyayya a ransa ta wannan yarinya. Idan Salmanu ya rasa yarinyan nan. Idan Salmanu ya rasa yarinyan nan. Akwai matsala. Zai zautu. Akwai matsala gagarima. To yanzu ya za a yi? To ni dai yadda nake ganin za a yi shine. Lallai dole fa mu samu mu ɓoye wa malam wannan al'amari. Kada mu ce da malam an ci mutuncin mu. Dama ba za mu faɗa an ci mutuncin mu ba. Saboda ɗacin ran malam zai iya zuwa ije isa man sa ba. Kaga dai da ni da kai gaba ɗaya ita ta zuge mu ida kan tabar mana. Kwarai da gaske. Kada da mu ƙara. Kwarai da gaske. To iya wannan ya isa a yaƙi gari da gari. Gaskiya ne. To amma fa malam ya ji. Gaskiya ne. To ba za a kwashe lafiya ba. Kawai nuna masa zani sun raina kuɗin nan. Mu dai a fahimtar amma a fahimtar mu. Sun raina kuɗin nan. Amma wani maganar an mana rashin mutunci. To kar ya ji. Dan fa zauna lafiya. Shikenan magana ta kare. Yarinyar. Shikenan magana ta kare. Abinda za a yi kenan. To ba matsala. Karasa. To shikenan. Yau a gari? Ya haji. Inda zuwa. Alhajin Allah. Barkan mu dai. Muna lafiya? Ka muke. Hajiya. Hajiya ina gajiya? Gidan lafiya? Ya mutanen gida. Akwai yaro ne, akwai kaya abu da na toma. To kai dan liti. Yaka. Hajiya ya gida? Ya mutanen gida? Lafiya kalau wallahi. Alhamdulillah. Lafiya kalau wallahi hajiya. To. Sai sannu fa alhaji. Kwan Allah. Yauwa kamo dan liti. Alhaji duk wannan gaba ɗaya haka? Ba magana. Godiya fa nake. Allah ya ji kan mahaifa. Akwai maganganun da nake so mu tattauna da kai masu muhimmanci. Ko ba gaskiya ba, ka san shi rayuwar duniya yanda take. Ka so mai son ka kaunaci mai kaunar. Wannan shine. Wannan a bismillah mu shiga ciki bada. Mu shiga ciki. To wannan fa. A dan liti dauko. Wannan sai shigo da shi. Shigo da shi ciki. Bismillah alhaji. Hajiya. Bismillah. Laure? Baki ake? Hajiya. Akwai mai ba. Ga dani tunan da su. To ku shigo. Yauwa. Bismillah. Bismillah. Ya bismillah. Kai an sha rana. Yaron nan ya kama nan. Ya tafi dauko. Daliti. Okay, ya tafi dauko. Yaron gaishe dai ka san abu ne mai tsada mai daraja yanzu. Yawwa Daliti sannan ka. Ai hankali asara ita sai kawo baka da hakuri. Ita asara ko yaya take ba bukatar ta ce ba. Hajiya. Ina wuni? Aka bi lafiya. Alhaji na wuni. Yaro ne. Yaya. Alhamdulillah. Godiya fa muke. Lafiya. A lafiya da godiya wallahi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifa. Ga dai abun arziki kin gani. Alhaji godiya muke. Ana ta cika mu da abun arziki dai. Mun gode. Watan Malam Idi ba wani abu ne ya kani gurin nan ba, na zo gaisuwa da roƙon iri ne.
kuma dan abin kasancewa mai muhimmanci ne a gare ni shi yasa na ɗauko mai ɗaki na Hajiya muka yi wannan tafiya da ita. Akwai yaron wajena da yake karatu a ƙasar waje kuma dab da dawowa yake, ni kuma abin da nake so da ya dawo yaran nan ne masa aure. Gaskiya ne. Yawwa. Gaskiya ne. Domin yayo karatun nan ya je ya cuɗanya da yaran da ba nasa ba, kar ya je ɗauko ta al'ada ta ƙiyayya aure a zuciyarsa, shi yasa ni kuma na kafe da ya zo zan ma aure. Akwai yarinya wacce ban san cewa 'yar gidanka ce ba sai daga baya, bayan ne bincike ne tambaya aka ce 'yar wajenka ce. Ana ca 'yar wajenka ce na ce 'yata ce, dan ni mai aurar da ita ne. Gaskiya ne. Sai na yi sha'awar a mu ƙulla wannan dangantakar da wannan zumuncin, mu haɗa zuri'an gwari guda su zama ma'aurata. Ko? Haka ne. Haka ne. Tsakanin 'yar wajenka da ɗan wajena. Wato Alhaji na ji daɗi na kuma yi farin ciki da wannan kalmar ta. Alhamdulillah. Na yi murna ƙwarai da gaske don duk mutumin da ya ce yana son naka yana neman haɗa zuri'a da kai to masoyi ne na zahiri. Haka ne, haka ne. Hajiya ta ce mara nan kina gaishe ni. Sai dai ba wai na tare numfashinka ba. Na'am. Ita wannan yarinya tana da gwani. Tana da gwani. Akwai saurayin da yake zuwa gunta kuma ya jima yana zuwa, ko ba haka ba Laure? Haka ne. To yanzu Malam Idi banda abinka har tana da wani gwani da ya wuce mu? Ai mu ne gwanayen. Mu ne za mu zaɓa mata. Kuma shi wannan da kake kamun tarihi tun suna yara suka yi so suke soyayya suka yi alkawari, ba fa a rubuce aka yi a kotu ba, ba kuma a rubuce aka yi a gabanku ba, Ko ɗaya. ba police station aka je aka yi wannan alkawarin aka yi rubutu ba, Ba ɗaya. ba fa cinikin fili ba ne, magana ce ta aure. Kuma harkar su wannan da suka yi suna yara ƙuruciya ce, shi ma yanzu da ya gano wata zai ce ya haƙura da ita. Haka zalika in ta ga wanda ya fi wannan ɗin za ta iya haƙura da shi tunda ba a rubuce aka yi ba, kuma alƙawarin ma ƙuruciya alƙawari ne in ka karya shi ma ba laifi kai ba. Da ba daidai ba ne. Yawwa ni ina ganin ba wanda za ka ɗauki ƴarka ka bashi wanda ya fi ni kusa da kai. Ai dangantaka ta da kai zaka duba, shekara nawa muna tare tun muna yara, an yi horeriya ta ɓarya, an yi langa, an yi bugu, an yi durkus, don mun yi waɗannan abubuwan da kai Malaidi. Ni ba gwagwarmai ce ta mai da ni haka ba, da yawon neman kuɗi gari ko Faruku ina ba fi bai fi ni yawon neman kuɗi ba. To, a gani? To, in dai wannan ne Alhaji, ka ai karka damu. Ni da kaina dama abin da na hango ai dangantakar soyayya shine abin da na fara dubawa. Shi babban matsalar da nake nuna maka a Malam Idi. Ka zo ka dau akuya ka kana kiwon ta balbal a gida. Ka sai da ita kuma ta da tana da san matanga. An gama ana gidan naka dai aka tare. An samu matsala. An samu matsala. A'a kan wannan ladaran wa ladaran mu tsakanin mun ba cuta ba cutarwa. Gaskiya ne. Tamam. Gaskiya ne. To Alhaji. Na'am. Ba na ƙi ta taka ba na kuma karɓi ta taka. To. Kuma Allah na tuba ne dai a rayuwar nan ta duniya babu wani abu da za ka zo ka nema a gona